Kayan haɗi: kina buƙatar aya, kwakwa, dabino, madarar ruwa. Yadda zaki haɗin: na ɗaya, 'yar uwa, ayarki sai an gyara ta, a tsintaye tsakuwa domin ita aya ba a raba ta da ƙasa, sannan ki surfa ta. Idan ba za ki iya ba, ki bayar a surfa miki. Idan kin surfa sai ki wanke. Na biyu, ayarka kar ta wuce gwangwani 2, waken suyan kuma kaɗan ba mai yawa ba, kwakwa guda 1 ko rabi, zuma mai ɗan yawa kamar na 100 ya isa, dabino ko gwangwani 1 ko 2. Ita kuma madarar ruwan ki samu mai kyau ko da gwangwani 2 ko 3. Na uku, sai ki ɗauko ayarki da waken suya da kwakwa da kuma dabinonki, sai ki cire ƙwallon cikin, sai ki bayar a kai miki markaɗe amma banda madarar. Na hudu, idan an kawo miki markaɗen sai ki tace markaɗen kamar yadda ake wa koko. Za ki ga gasarar a ƙasa ta kwanta. Idan dai an yi miki markaɗe mai kyau, za ki ga gasarar da kauri. Na biyar, 'yar uwa, sai ki ɗauko madararki ki zuba a cikin haɗinki ki fara sha, ba lallai sai kin shanye ba, za ki iya ragewa. 'Yar uwa, idan kika daure kika yi wannan haɗi, za ki sha mamaki ba ko kaɗan ba. Saboda haka mun gode. Baba ban ga kasan biri ba. Kai baba na jan sofin din zanin yarinyar nan ne abi.